بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أم مسلمي tare da ku muna jiddada godiyarmu ga sarki Allah mahaliccin kowa da komai, wanda ya halicce mu ya rayar da mu ya ba mu lahiya kuma ya sake ba mu samun damar ikon haduwa da ku a cikin wannan darussa namu wasu tarin albarka. Darussa ne wanda suke fahimtar da mu kyakkyawar aqida kamar yadda muka sani, wanda Allah subhanahu wataala ya yarda ita. Da fata ga Allah subhanahu wataala ya sa mu dace da kyakkyawar rabo da kyakkyawan kuma samun nasara a gidaje guda biyu na wannan duniya din da kuma ran lahira bi haqqi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Eh, wannan musulmi idan ban manta ba kenan, mun zo da riwaya wadda take nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna wannan addini zai tai daidai daram ba tare da ya samu wata matsala ba, ma damar dai an rike suwa jagorori guda 12 wanda zai bari. Wannan riwaya kuma mun nuna cewa ba daga littattafan Shi'a take ba, daga littattafai na Sunna kenan. Indai har kai dan Sunna ne kuma mai insafi, ma'ana mai adalci cikin yin hukuncin shi, saboda haka nan wannan riwaya za ta samu ka alamar tambaya, za ka tambaye kanka to a bangaren Sunna su wane ne jagorori, shin ana da jagorori kamalalli guda 12 na kwarai, wanda saboda a cikin riwaya da Allah yace, ko kuma ce manzon Allah yace, addini zai miƙe daram, miƙewa addini yana nuna cewa kenan su wannan bayan Allah na kwarai ne, yardaddu ne daga Allah. Dan ba yiwa ka so ka sa jagorori ka sa Yazid daga ciki. Yazid ba yayi khilafanci bayan Annabi ba, yayi khilafanci, ana kiran shi da wai amirul mu'minin ake kiran shi. Yanzu ka lissafa da wannan, kowa ya san kenan wannan mutanen wanda suka biyo bayan Annabi akwai matsaloli cikin kansu, akwai alamomin tamboyi game da su. Wannan shine yasa waɗanda suka riƙe waɗannan jagorori guda 12 wanda muka zana muku cikin darasi wanda ya gabata, ake ce musu imamiyya, kuma imamiyyan ma sai aka san kiran su da ithna ashariyya. Kenan yadda riwaya ga ta gaita ithna ashar, dalilin wannan riwaya din da kuma riko da kalifofi da suka yi wannan guda 12. Amma wannan suna wani lokaci ta bata gare su bayan da a imma suka kammala su 12, kenan bayan an haihi imamul hujja na 12, imam mahdi, a wani lokacin ne aka san su kenan. Bayan ma hijiran manzon Allah kenan wajen 255 misali, a wannan lokacin aka san su da cewa wannan mutanen su ne mabiya jagorori guda 12. Amma idan muka kalli littattafai wanda suka zo da wannan gaskiya din, shin mafi yawan littattafan nan bayan
a in ma sun kammali guda 12 suka zo da wannan ruwayoyin a'a sun zo da su ne tun kahin wannan a in ma din su kenan ba wai sun kalli wannan abin da ya faru bane cewa a in ma sun kammali zuwa 12 sannan suka ruwaito wannan ruwaya balanta naka ce an kirkiro ne kace ai sunnar da shi amma duk sun kirkiro wannan hadisin ne samsam kusan ma ana cewa wannan hakika hatta sahihul bukhari shi da ya nakalto wannan shi ma yayi zamani ne dawa da mahaifin imam mahdi kuma ya rasu ne ya riga imam askari rasuwa da shekara 4 kenan yayi zamani ne cikin zamanin imam askari kuma ya rasu ne cikin wannan lokacin alali ya nakalto wannan riwaya din sannan za mu zo muku da hujjoji wanda suke nuna cewa hatta malaman sunna din cikin tafsirinsu sun kawo yanzu irin Razi yayi bayani irin wannan hakika din abinda muke son mu nuna anan wurin shine kenan dangane da abin da ya shafi sanadi na wannan riwaya kenan mu sani cewa da dama waɗanda suka nakalto wannan riwaya din ba wai dan sun ga wasu mutane masu wannan i'tiqadin suka ce bari su nakalto mafi yawa mutane suna nakalto gaskiya abin da suka ji ne yanzu shi Jabir ya nakalto abin da ya ji ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani ne daga cikin ruwayoyin da sun inganta a bangaren sunna da Shi'a sannan mu sani kuma abu mai muhimmanci na biyu bayan mun san wannan Banu Umayya wanda suka karbi mulki da ƙarhin tsiya suka karbi khilafanci na Annabi suka riƙe ga hannunsu suka zungi jagorantar mutane bayan Annabi sun zungi ɗauka wannan hadisi na Annabi suna taƙamar shi suna rabawa ga kansu suna takurama Banu Abbas suna nuna musu cewa su khilafan da suke yi da hujja suke yi saboda Annabi ya ce ai zai bar khilafofi ko mu ce khalifofi har guda 12 suna ganin saboda uku daga cikin Banu Umayya khilafofi ne saboda kanin kenan suna ganin kaman ma sauran khilafofin daga cikin su za su zo shi sa suka zanki ma Banu Abbas kenan ƴaƴan Abbas wanda su ma sun jagoranci mutane bayan wucewar Banu Umayya sai suna musu dariya kenan na ɗaya suna nuna musu cewa su khilafa da suka karba bayan Annabi suna da dalili suna ganin wannan karbar da suka yi Allah ne ya so ya ba su haka nan saboda haka nan kenan su khilafa ce daga Allah haka suke ganin kansu shar'iyya ce sannan kuma lokaci guda suna ma Banu Abbas dariya suna ganin kenan su bas isa su kira kansu ba suna da hujja daga Annabi cewa su khilafofi ne sannan kuma wannan hujjojin duk akwai su cikin littattafai yanzu zan baku misali akwai wani littafi wanda aka rubuta wanda yana magana ne kan maktaba a cikin ci gabanta ya zo da hujjoji cikin irin wannan sanadi na wannan riwaya din maulaya maulaya kai sannan ma sahabbai da suka zo wanda suka ruwaito irin wannan riwaya din cikin sanadin wannan riwaya da muka karanta muku ta Muslim wajen sahabi 15 ba ku kun yarda cewa sahabbai ba mutanen ƙwarai ne to dole kenan ku yarda da wannan riwaya din sahabin da ya nakalto ta ya kai sahabi 15 kuma a cikin littattafan ku ba cikin littattafan shi a balantana a zarge su a ce ai nasu ne sun kirkiro ne daidai da abin da zai gyara mazhabin su wanda zai gyara shi'ancin su to ba haka ne ba wannan kenan dangane da abin da ya shahi sanadi na wannan riwaya din kai
ba ma sai mun bata lokaci kan sanadi ba, mu zo bangaren dalala. Ma'anar wannan riwaya din, cikin wannan riwaya me muke ganewa? Cewa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma ce addinin Allah ma kai tsaye, ba zai daidaito ba, kuma ba zai kauce daga daidaituwar shi ba yadda annabi ya bar shi, ma damar an rike jagorori guda 12. Yace dukansu kuma daga Quraishi. Me muke gane a ciki? Na daidai muna gane cewa annabi ya gayi adadin wannan jagororin guda 12. Ya faɗa. Da yawa daga cikin ahlus sunna sun samu matsala wajen zano adadin wa'annan khilafofi, cewa riwaya sun yarda ita, amma sun kasa zano jagorori na kwarai, saboda ita riwaya ana gane bayan adadi da take nunawa, sannan ana gane cewa wannan bayan Allah din yardaddu ne na Allah, saboda da su ne addinin annabi zai daidaitu. Wannan abu na biyu kenan. Sai abu na uku wanda zamu iya ganewa a cikin wannan kenan, cikin wannan riwaya manzon Allah yayi tasrihi, yayi bayani wadih, wanda ake cewa bai boye ma duk wanda yake shi, duk wanda yake gane magana ta annabi, kuma larabci ne wanda ya fasihi, kamar yadda ya nuna Imam Ali Jagora ne bayan shi. Cikin wannan riwaya sarahatan ya nuna cewa khilafofi su 12 ne za su zo. Ta wace hanya muka gane? Da yace daga Qurayshawa ne. Kai wata riwayar ma sai da ya ƙara bayyanawa. A cikin wannan riwaya din, irin wannan riwaya din ya nuna cewa daga Banu Hashim suke. Kenan kabila dai ta annabi kawai. ƴaƴan Hashim. ƴaƴan Hashim kuma su wane ne? Suka jagoranci mutane. Su wane ne wanda ana ta ana khilafanci da ƙarhi, ana zalunta mutane, amma su a lokaci guda suke zartar da hukunci na gaskiya. Su ne zaka zo ka tarda in sallah ce sun yi kowa tsaye da sallah daidai. Ba khilafofi wanda aka yi ba, wanda zaka tarda khalifa yana shan giya, wai na manzon Allah ne, khalifan manzon Allah ne. Abun kunya a cikin musulunci. Wannan ya sha faruwa. Khalifa zai zo ba mutane sallah. Sallah asuba sai da ya shaye shayen shi. A ce mai, ya kai khalifa ka ba da sallah raka'a ta kai guda hudu. Alhali sallah asuba an san ta raka'a biyu ce. Ya ce mutane ko kuna so a ƙara muku ne? Cikin maye ko kuna so a ƙara muku ne? In ta yi muku kaɗan. Khalifa wai. Wannan khalifa ɗin kana iya zana shi cikin khilafofin manzon Allah. Cikin khalifofin manzon Allah kana iya zana wannan ko alama. Amma ka zo ka tarda khilafa ta gaskiya wadda aka yi wurin shi kokin annabi. Shi sai aka zanki duk wannan wanda muka gaya muku, wanda muka nuna muku wai a'imma na ahlul baiti sun rasu, to ba rasuwa suka yi ba, an kashe su ne. Banda Imamul Hujja wanda har yanzu yana raye, duk wanda muka zana muku a'imma guda 11 wanda shi aska yarda su, duk kace su akai. Kan wanda aka kashe ta hanyar guba, sai wanda aka sara da takobi. Haka aka yi ta musu. Imam Hassan guba aka samu shi, Imam Rida guba aka samu shi, Imam Al-Kadhim guba aka samu shi, wanda aka yanka kuma kamar Amirul Mu'minin Imam Ali an sare shi ne da takobi. Ibn Mulsham la'anan ne na Allah, wanda Allah ya tsine masa, shi ne wanda ya yi wannan aikin na banza, shi ne wanda ya aikata wannan mummuna aiki. Haka ne Imam Hussein, kamar da magaya muku, shi saboda tsananin keta ga addini kashi bai ba, hatta jinjiri karami sai da suka halba da kibiya. Imam Hussein a ƙarshe shi kan kashi jikin shi, kibiya ba ta ilguwa ga jikin shi. Bayan da sun yi wannan halbin sun gaina hitar rai, ba su kyale shi ba sai da suka yi hidda kan shi daga jikin shi. Wannan duk me ya jawo wannan?
saboda an saki hanyar annabi. Kuma a ce mutane a daina zancen wannan, zancen wannan. A daina a zidda jinin annabi kai ka ce a daina zance. Ko dan gidan ku aka kashe kayar da kace a kyale. Sai ka nemi wani ne ya kashe shi. Duk wani mai daraja wanda aka kashe sai kaga ana neman wani ne ya kashe shi. To balantana shi nan annabi. Shikenan sai aka kashe shi kina a ce a kyale. Ba abin cike me yasa akalla koda ba a ce sai an nemi hansa ba. A nemi su wani suka kashe shi. Su wani ne kuma suke bi irin hanyar wannan mutanen. Dan ka nisanci kanka daga kansu. Saboda aikin su ba irin aikin ka bane. Indi kada sun ka san ma kai aiki ne ɗan aljanna to dole ka tsira kai nisa da irin wannan masu irin wannan aiki wannan babu shakka in ba kai nan ba duk wanda yi aiki na irin wanda suka kashi a imma ba shakka ya san gidan shi wannan shine kira na musamman wanda shi a suke yi ga duk al'umma musulmi cewa ƴan uwana ku zo ku bincike addinin ku ku bincike hakikanin aqida ta addinin ku kar ka ba da dama duk wanda yazo yau dare ka idan a ga ma gaskiya ka nemi ina ne gaskiyar nan take ka je ka karanta ka gani wannan shine daidai wannan shine abin da muke son mu nuna a takaice cikin wannan darasi din akwai sauran hujjoji za su nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum